Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo namu. Wannan bidiyon zai magana ne akan mutane da suke yawan korafe-korafe akan da zaran sun sai data a wayarsu ba tare da sun yi wani abin a zo a gani da shi ba, nan da nan sai ya ƙare. To, masana sun yi bincike kuma sun gano abin da ke janyo wannan abin. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a wannan bidiyon domin ganin yadda abin ke faruwa da kuma yadda za ku magance wannan matsala. Mun gode. Yawwa, da fari sai ku shiga menu, sai ku nemo Play Store a wayanku. Yawwa, Play Store na buɗewa. Da kun shigo Play Store sai ku je ku yi searching NetGuide. Sai ku yi searching NetGuide. Yawwa, NetGuide. Gaskiya application ɗin yana da amfani sosai saboda gashi sama da mutane miliyan 5 sun yi installing ɗinsu. Sai ku yi installing. Yawwa, gashi kuma bai da wani abin nan, datan shi 1.5 ne ma. Yawwa, sai ku yi installing. Yawwa, yana installing. Yawwa, sai ku jira shi yana gama. Yawwa, yana installing. Yawwa, da ya gama sai ku danna open. Yawwa, kun gani, sai ku danna agree. Yawwa, abin yake. Yawwa, NetGuide, kun gani, sai ku danna wannan OK. Nan duk wasu application. Yawwa, da kun danna OK sai ku kunna makunnin nan. Yawwa, kun gani, shikenan. Sai ba ku. Yawwa, da zaran ya gama za ku ga ya shigo nan yana loading. Yawwa, sai ku dawo baya. Yawwa, to duk wani abin da ba kwa so yana muku aiki a wayanku da zaran kun buɗe data, sai ku shiga wannan abin da yake nuna da alamun network mai R ɗin nan, sai ku danna, shikenan kun kashe. In kuma ta wifi ne shi ma kuke amfani, shikenan kun kashe. Kun gani, na biyu ma an kashe shi, na biyu ma haka, wannan ma haka, na uku. To haka dai yake abin. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.